Shin ka taɓa tunanin me yasa za ka iya motsa hannunka ko ƙafarka cikin sauri ba tare da ka yi tunani sosai ba? Amsar tana cikin wani abu mai ban mamaki da ake kira Spinal Cord, wato ƙashin baya. Ƙashin baya hanya ce mai kama da igiya da ke cikin jikinka, tana hada ƙwaƙwalwa da sauran jiki. Idan ka taɓa abu mai zafi, kamar wuta, me yasa za ka janye hannunka nan take? Ba sai ƙwaƙwalwa ta ba da umarni ba. Ƙashin baya ne da ke aikawa da sako cikin sauri sosai. Wannan ake kira reflex action. Wannan yana taimakawa wajen kare ka daga hadari cikin ƙanƙanin lokaci. Amma ba haka kawai yake ba. Ƙashin baya yana ɗaukar saƙonni daga ƙwaƙwalwa zuwa ga tsokoki domin ka iya tafiya, da kuma daga jiki zuwa ƙwaƙwalwa domin ka ji zafi ko sanyi. Idan ƙashin baya ya samu rauni, zai iya hana mutum motsi ko jin abu. Saboda haka, kula da jikinka yana da matuƙar muhimmanci. Ka tuna, ba ƙwaƙwalwa kadai ke da muhimmanci ba. Ƙashin baya ma ginshiƙi ne na rayuwa.